A yanzu haka dai wani abun mamaki wanda ya yi matuƙar baiwa kowa mamaki, ma'ana dai ganin Naziru sarkin waƙa a gurin taron shagalin bikin Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira wanda aka gudanar a Maiduguri. Kuma wanda mai sauraro tabbas kowa ya yi mamaki, inda kowanne mawaƙi ya waƙe Dauda Kahutu Rarara shi da amaryarsa Aisha Humaira. Haka zalika shi ma Naziru sarkin waƙa ya taso ya yabi Aisha Humaira kuma ya yabi Dauda Kahutu Rarara, wanda kowa ya yi matuƙar mamaki, wanda a yanzu haka wannan batu ya janyo cece-kuce a social media akan cewar shin Naziru sarkin waƙa dama gabar ƙarya yake da Dauda Kahutu Rarara, ko kuma dama ba gaba suke a tsakaninsu ba, kawai dai suna ɗan yin abu ne domin a gane cewa ba sa shiri da juna a tsakaninsu. To amma sai dai mai sauraro ba wannan ba, za mu so ka gyara zama don mu sa maka wannan cikakkiyar waƙar, ko kuma in ce full bidiyon waƙar ka saurara da idanuwanka ka gani, ka ga yadda Naziru sarkin waƙar ya zo yake rere Aisha Humaira da kuma Dauda Kahutu Rarara ɗin. Amma dai kafin nan dai muna roƙonka, idan har wannan shine farkon fara zuwanka wannan tasha mai albarka, muna roƙonka ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun dukkan wasu bidiyoyinmu waɗanda za mu dinga kawo muku a koda yaushe. Sannan kada ku manta ku yi mana like na ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ku yi mana comment domin jin ra'ayinku akan wannan sabuwar waƙar Naziru sarkin waƙa da kuma ziyarar da ya kai zuwa wajen shagalin bikin, domin tabbas sanin kanku ne cewa ba a wani ga maciji tsakanin Naziru sarkin waƙa da kuma Dauda Kahutu Rarara. Inda mai sauraro a yanzu haka Dauda Kahutu Rarara tabbas ya yi bajinta, ya yi abin a zo a gani, domin tabbas Dauda Kahutu Rarara za mu iya ce muku dukkan wasu hotuna da suka fitar da shi da Aisha Humaira babu wanda isa ya fito ya ce bai yi kyau a cikin hotunan ba, ko kuma ya ce Aisha Humaira ta fi shi kyau a cikin hoton, face su biyun suka ƙara wa hoton nasu kyau. Allah dai ya sanya alheri da zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba a tsakanin wannan aure nasu, ya ba su zaman lafiya ya kuma dawwamar da soyayya a tsakaninsu ta har abada. Wanda mai sauraro tabbas akwai waɗanda na san suna so su ga lokacin da rabuwar Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira za ta zo, wanda mu kuma ba ma fatan wannan lokacin ya zo. Muna godiya da kasancewa da mu da kuke a cikin wannan tasha mai albarka. Mu kuma za mu ci gaba da kawo muku dukkan wasu bidiyoyi ƙayatattu, ingantattu, sahihai a koda yaushe. Kada dai ku manta ku yi subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyoyinmu waɗanda za mu dinga kawo muku daga cikin wannan tasha mai albarka. Mun gode da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci.